Mai sauraro lalai marhaban cikin wani sabon shiri na gyara kayanka wadda masu iya magana Hausawa sukan ce bai zamowa sauƙe mu raba. A cikin shirin yau za mu tattauna wato tauye mudu amma nau'in lokaci. Mai sauraro yau da mu ɗauki tauye mudu amma kamar yadda na faɗa ɓangaren lokaci. Suna na ɗan Lami Adamu Muhammad, sai ka biyo mu sannu a hankali domin jin inda shirin zai isa domin kai da kake kallo ma daidai wannan lokaci. Kuma ni na san mai kallo a daidai wannan lokaci yana kallo na da idon basira kuma yana sauraro na da kunnen basira, musamman masu buƙatuwa da son gyara a cikin rayuwa. Har ila yau kar manta a subscribing ɗinmu Gyara online TV sannan a danna alamar ƙararrawa don mu gane kana tare da mu. Lokaci mai kallo, imma a gida imma an ɗauke ka aiki, wannan lokaci kiyaye shi yana da kyau, musamman ma'aikatan gwamnati, musamman kai da aka ɗauke ka aiki. Ba a ɗauke ka don aikinka ba, a'a an ɗauke ka ne don lokacinka. Kenan ƙarfe 8 aka ce ka zo wajen aiki kuma ka tashi ƙarfe 4. Wannan yarjejeniyar da ka sa hannu a kai, ka amince ka yarda. Babu kayan aiki, babu abun aiki, babu zancen maganan ni ba a bani aiki ba ko kuma babu aikin yi. Lokacinka aka saya. Ka ba da lokacinka daga wannan lokaci da aka ce za ka zo aiki zuwa lokacin da za ka tashi. Da yawanmu mukan tauye wannan yarjejeniya. Wasu su zo ƙarfe 10, ka tauye yarjejeniya tsakaninka da wanda ya ɗauke ka aiki. Ka tashi ba a kan lokaci ba. Ƙarfe 4 aka ce ka tashi, kai kuma ka tashi ƙarfe 10 ko ƙarfe 11. Ka tauye lokaci. Wasu sukan yi sati ba su zo ba. Kai in ta yi muni, wasu a albashi in suka ji labari ana biyan albashi a lokacin za su je aiki. Wannan shine tauye mudu irin na lokaci. Yaya illan wannan tauye mudun lokaci yake? Gaskiya mai kallo a daidai wannan lokaci, mu tambayi shugabannin addinai, mu duba mu ga mutanen kwarai yadda suke mu'amalantan aiki da yarjejeniyan aiki. Na farko, ka tauye mudu a duniya. Ka ga yarjejeniya tsakaninka da Allah ma daga nan alama ce. Allah ya ce ka shigo duniya, ya baka rai kyauta da lafiya da numfashi da mu'amala da komai, baka biyansa ko kwabo. Amma ya ce ka zo ka bauta min. Duk abin da ka yi a duniya riban kafan bautar da daka masa ne. Ka zo ka karya doka tsakaninka da Allah. To mai sauraro, mutumin da ya karya dokar Allah, to wani doka ne ba zai iya takawa ba? Wani doka ce wadda ba zai iya karyawa ba? Karya doka yarjejeniya tsakaninka da mutum, yarjejeniya tsakaninka da kowa, cika shi wajibi ne, dole ne. Ballantana mai sauraro, an ɗauke ka aiki, ana biyan ka, kai kuma ba zuwa za ka yi ba. Musamman wayanda suke aiki na gwamnati ko kuma ba na gwamnati ba, wadda ya jibanci kiwon lafiya ko ya jibanci koyarwa a firamare ne ko a secondary school ko a makarantar jami'a. Kana tauye mudu, kana tauye lokaci, kana tauye yarjejeniya tsakaninka da wanda ya ɗauke ka aiki. Mai kallo a daidai wannan lokaci, da ni da kai mu gyara. Domin
wani mawaƙi yana cewa kowa gyara ya sani ko ɓata ya sani. Mu da muka san cewa mun ɓata to mu gyara. Yanzu lokaci bai guje mana ba, yanzu lokaci bai tsere mana ba. Muna da dama, muna da lokaci da za mu gyara. In ka gyara tsakaninka da ɗan adam, to fa alama ce na da kai da wadda ya halicce ka ba a nemi shawarin kowa ba, ka gyara tsakaninka da shi. Da fatan masu kallon wannan shiri a daidai cikin abubuwan da muka zayyana maka a daidai wannan lokaci da muka tattauna, akwai abin da ka tsinta don gyaran wato rayuwarmu ya samu inganta. Shirin gyara kayanka ake sauraro ake kuma kallo a daidai wannan lokaci, wadda Gyara online TV take kawo maka a daidai wannan lokaci. Me zai hana ka yi subscribing ɗinmu kuma ka danna mana alaman ƙararrawa, ba domin kuma ba su domin mu gane kana tare da mu. Muna godiya da shawarwari da ake ba mu kwarai da gaske, da kuma tambayoyi kana da gyararraki da ake mana. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Na ku ɗan Lami Adamu Muhammad nake cewa mu haɗu a wani zango a cikin wannan shiri na gyara kayanka. Sai wani lokaci.